shekaran jiya wata munasaba ta kama na yi magana akan mutanen Niger. Niger ɗin da mutane suka sani a da ba ita ba ce a yanzu, kuma wallahi akwai propaganda na turawan yamma akan Niger, saboda kaso 100 na mutanen Niger 98 ɗinsu musulmi ne. sai ake taɓata ƙasar, ake kallon a'a ƙasa ce matalauciya. Na je shekara 2019 na taɓa shiga sau 2 wa'azin ƙasa. To kaga tun da ƙasa ce za ka shiga asabar ai wa'azi da daddare lahadi ka fito, kaga ba za ka iya sanin me ke tafiya a ƙasar ba. Amma wancan karin shekara ta 2019 da na ji kwana na kusan 30 a Nijar kafin in fito. Na yi kwana 20 da wani abu a cikin Yamai, na zo cikin garin Gaya na yi abin nan. Abin da zai baku mamaki shine yanzu muna magana da wani babban mutum cikinsu mai kuɗi, ya ce min wallahi ya yi mamaki da yana da abokanai a Najeriya manyan masu hali. Ya ce in yana tambaye su kun san malam wani, sai su ce ba su sani ba. Na ce to yaushe za su san su yan iska ba su da lokacin addini, daga neman kuɗi in kaga sun yi kyauta sai yan matansu sai fasadi sai baɗala. An fahimta yi. Amma har yanzu ɗan Najeriya kullum tuciyar yake yana da arziki, amma arziki mara amfani. Haka yanzu rayuwa a Nijar wallahi ya fi tabbas akan rayuwa a Najeriya, saboda a inda na zauna na ga ba sa sa magi a miya. Na tambaya na ce me yasa, sai suka ce min saboda suna da wadatar nama kuma ana sa shi ne, magi ana sa shi a miya ne don mintewa ta yi zaƙi. To suna da wadataccen naman da ba su da buƙatar magi a miya. Mu kuma fa ka gani yanayin tsaron Nijar ya fi na Najeriya. An fara harkar kidnapping a can 1 2 3 dole aka bari, saboda in dai kidnappers za su buga waya su ce a kawo kuɗi to sai an kama su. Kaga rayuwa mai ake so? Na farko ba zama akwai abinci ba, na biyu akwai mai tsaro. To tsaron Nijar yanzu ya fi tsaron Najeriya. Ku bincika za ku ga a bakin bodojin nan guraren da suka yi alaƙa da Nijar, yankunan da suke cikin Najeriya, idan matsala ta taso in suna buƙatar ɗauki kafin sojojin Najeriya su je, har sojojin Nijar ɗin sun kawo mutanen Najeriya ɗauki. Sannan abu na uku, harkar wutar Nijar standard ce akan ta Najeriya, domin da na zauna kusan kwana 20 da wani abu, da na dawo na yi wutan kwana 5 har na baro. In ka an ɗauke wuta sai dai mitar da kuka sama kuɗin ya ƙare, amma ba ɗauke wuta. Nan fa Najeriya ko Abuja ba ka da tabbas ba ɗauke wuta, amma su can ba ɗauke wuta. Sannan a dukkan inda yake aka ce maka birane ne nasu, kamar irin Kaduna, Kano da ina za ka samu akwai wadataccen ruwan famfo bai yankewa. To ban san ko menene rayuwar ba. An fahimta yi. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. To daga ƙarshe abinda muke yi na addini, idan na faɗawa mutane suna mamaki, cikin wanda suke ba mu gudunmawa kaso 100 70 mutanen Nijar ne, saba'un wanda suke Kamaru ko Libya ko Chadi ko Gabon ko ina ne ɗin ka tattara su, banda ma na cikin Nijar ɗin da ka samu wanda suke ba mu gudunmawa mutanen Nijar ne. Sunanan ga su da kuɗi sun tara, amma mu'uzaminsu abin da ya kamata su yi ba shi suke ba, ko mu'uzaminsu ba su da lokacin addini. Don wallahi al'amura da dama da addini yana gabanmu bai kamata a ce addini yana kuka ba. Hatta kayan sauti wanda za a haɗa a yi wa'azi, idan ka je Nijar za ka samu yadda suke haɗa kayan sauti ya sha bamban da yadda ake haɗa kayan sauti a Najeriya. Ni na je muna da sifiku guda 2 yanzu da muke amfani da su, wireless ne. Wanda ya siyo mana sifikun tun daga China ya zo mana da su, ya aiko mana da su har Najeriya. Ɗaya tana cikin nan, ɗaya tana mu'assasan mutumin Nijar ne. Allah subhanahu